su barbada maka albarka. A kapta! Yalla bai. Ka yi baki ne. Anthony da David suna son ganin ka. Su ƙara so. Barka yalla bai. Yalla bai. An gama da DIG. Ka dauki wannan kuɗin. Miliyan 50 ne. Naku ne. Mun gode yalla bai. Sanda zuwa. Sannun ku dai. Ta wace hanya zan iya taimaka maka? Bashin 50,000 da na ci nake so ku biya min. Me? Ba taimako kike so ki ba? Na ga dai ya mun daban, amma ina kyauta zaton shi ne. Barka dai. Hula? Jaka? Takalmi? Sunana Nasara. Amma abokaina suna kira da Nasara ju saboda na iya magana. Ya kaji sunan nawa? Ya yi shiru ko dai kurma ne? Me haka? Duk da dadadan kalamai na amma ya share ni? Na ma gane yana kishi ne saboda na fi shi haɗewa. Yawa dakata! Mai gidana ya umarci ni da in sauke ka a isasshen gida. Yadda za ka sakata kawala. Wannan da kake gani shine mafi kyau da na samu a hannun dillalai. Ba a ɗauke ruwa, ba a ɗauke wuta, kuma nema nan ba a ɗauke ni. Kai! Na fahimci cewa tun daga izo baka furta ko kalma ɗaya ba. Washinka me matsalar ka ne? So kake gona maka ɓacin raina? Ni ji nake ma idan dai har ba za ka yi magana ba zan iya mutuwa wallahi. Kai magana na roƙe ka. Stephen Robert. Dan Allah ka yi min rai kada ka sake min tambaya akan Stephen Robert kaji ko kaji. Tunda haka ne zan gaya ma komai akan Stephen Robert. 'Yan sanda ma ba san da yake ba. Kai hatta ma 'yan jagaliyan da suke masa aiki ba san da yake ba. Amma ka san masu masa aiki a cikin wannan garin? Kwarai ma kuwa. Za ka iya gwada mun su. Zan gwada maka amma a bisa sharadi guda. Daga nesa zan gwada maka. Hello, Ganna. Ga wani ne wai shi ya zo neman Stephen Roberts. Wai babbar harka ce ce. Idan dai akwai babbar harka tsakaninsa da Stephen Roberts, da ba gurin me ya kamata ya zo ba. Sai dai ya wuce wurin Nanu kai tsaye. Wannan gayan baya da wani amfani. Ku more shi kawai ku kore shi. Kai, babu wata harka, ware kawai. Harka babba ce na gaya ma. Me yasa zaka dake ni dan ina so na ga Stephen Robert? Yanzu ka gane jawabi na? Bace daga nan. Na dauka wannan yaron jan wuya ne, amma zan game da shi a gida ai. Jadda ka wani matsi. Kamar wani wanda ya yi wa mutum 500 dukan tsiya bayan kai fakon iska ne. Mike, tashi ma. Sai tsayi na banza. Kai, so nake mare ka sunkuyo. Zauna. Ka san wannan yarinyar? Tab gaskiya ta hadu. Na ce ka santa, ba wai kana santa ba. To ta yaya zan yi sanya ta wace ce? Ka je ka ba. Budurwa ta ce to, a halin yanzu ma Bangkok zan je gurin ta. Haɗa min kayana. A bisa wani dalili ni zan haɗa ma kayanka? Saboda da kai za a. Ba za na ba. Sai ka je. Ba za na ba. MULEKA!
India. Action. Bai yi ba. Again? Me haka? Duk da daɗaɗɗen kalamai na amma ya share ni? Me kake kallo na ni? Kada amsa ɗinka ka kai na ruwanka da kallo na. Lokaci ya tafi, zan makara. Lokaci ya tafi koma. Me yasa yake buwa? Lokaci ya tafi. Pick up. Ko kamshin da namiji ya sa kafarsa ba kai ba. Ni kan laga. Ko kamshin da namiji ya sa. Jasima? Na manti suna na Jasima wato malamarka. Ka tabbatar gobe ka zo aji. Kai. Koma ɗaya. Hawa, iya ne. Gurin zauna ne, an gama mari. Zauna. Zauna. Su kamar tuffa. Zan fada miki, amma ki sake shi tukunna. Waye kai? Waye kai? Wancan za ka nuna. Akwai wurin uwa. Kyau, mu je fiko. MULEKA India. Ku kwamuso ku san gamo ku kundume ku suburbuɗe. Algaita buzo ɗan fillo shayara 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 shayara